sahabi, wa ake ce masa sahabi? Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Nukhbatul Fikr yana faɗin menene sahabi, sai ce mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata alal islam wa in takhallalat dhalika riddatun alal asah. Wanda ake ce masa sahabi shine wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya ga annabi ba, wanda ya haɗu da shi yana mumini lokacin da ya haɗu da shi, wata yana tare da annabi kuma ya musulunta sannan ya mutu yana musulmi. Ko da tsakanin haka an samu wani nau'in na ridda inda ya dawo a musulunci. Don haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sune wanda suka yi suka mutu, wanda suka haɗu da shi, ba a cewa wanda suka ganshi ba, domin akwai wanda makafi ne lokacin, kamar mai kiran sallah Abdullah bin Ummi Maktum, kamar wasu daga cikin sahabbai wanda ya zo ya ce ya Rasulullah tsakanin gidana da masallaci akwai ruwa kuma in makaho nake akwai rafi da sauransu. Don haka ba sai wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda dai ya haɗu da shi, haɗuwa ta fi gani yawa, kuma yana mumini kuma ya mutu akan musulunci. Wayannan sahabban, zama sahabi zaɓi ne na Allah, ba mutum ke zama sahabi ba da kai ne, ko kuma kawai ko incidents ne kawai mutum ya faɗi wannan lokaci ya zama sahabi. Hadisi ya tabbata cikin musnad Imam Ahmad da isnadi Hasan daga Abdullah bin Mas'ud yake cewa yake cewa inna Allah nazara fi qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin khayra qulubil ibadi fastafahu li risalatihi wastafahu li nafsihi wabta'athahu li risalatihi thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin فوجد قلوب أصحاب محمد خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون على دينه. cewa Allah ya dibi zukatan bayi gaba daya, Allah sai ga zuciyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita fi kowace zuciya, sai Allah ya zaɓi a ga kan shi kuma ya bashi annabci da bashi manzanci. Sai Allah ya diba cikin zukatan bayi na wannan al'ummar gaba daya, sai ga zukatan sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowaɗanne zukata tsarki, sai Allah ya zaɓo su, sai ya kawo suka zama masu taimaka ma annabi ne, masu yaƙi domin ɗaukar kalimar Allah. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya zama sahabi zaɓa ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ubangijinka shike halitta abin da ya gada ma shi yake zaɓa. Wayannan mutanen Allah ya zaɓe su, don haka ya keɓance su da falaloli masu matuƙar yawa, ya keɓance su da wasu falaloli wanda ya zo bayan su ba zai samu ba, kamar yadda zamu ji. واغفر لنا ما